Lokaci da kace ni ina da sako kun kadan hangari da bako lokacin ka zaka bani ba kudi nake bara ba duniya tana da yalwa ga abubuwan tabawa in tabaka lokacin ta sai kace ba zai wuce ba kai kadai yake ta zance ka zabo abun kwatance wata ran akwan atashi wanne ne ba kai bane ba lokaci na bani tsoro na gaye wa waɗansu horo sun shagalta da lokacinsu ba su san tafiya yake ba shugabanni ba su lura ba su yi wa talaka kara ya zaɓe su don su gyara su kuma tashi suke wa Me gida ga Anna zu na kallo ka ina son Okay Kai yaya gida wannan shine cilin boyi gashi ka yi nasara na lashe zaben fuddaban a cikin jami'ar ka ta DDD inda kake neman takarar gwamnati to alhamdulillah da farko ina godiya ga ubangiji madaukakin sarki mai kowa mai komai wanda ya nuna mana wannan rana irin ta yau da muke magana da kai wanda kowa ya gani wannan nasara daga ubangiji take ba karfin mu bane ba yin mu bane yin ubangiji ne a dai bangaren tsohuwar mai dakin ka Hajiya Akka ta yi rashin nasara inda take neman irin makamanciyar kujerarka ta yi rashin nasara a zaben fuddagon ita ma me zaka iya cewa to ban so ni ne yi magana a dai bangaren siyasa ba don ba siyasan mu bace amma naga mutane za su kalli abin wani irin kallo na daban ba wani abu bane idan muka tsaya muka dubi yanda tsarin ƙasa ko in ce constitution ya ba ta dama
ba ita ba hatta yata idan tana da bukata tana da ra'ayi za ta iya neman takarar kujerata wannan irin tanadi kaiwa al'umma da zarar ka samu damar darewa kujerar gwamnati alhamdulillah idan muka dubi halin da muke ciki a yanzu ilimi yayi karanci rayuwa ta yi tsada tsaro sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un harkar magunguna asibiti shi ma ya shiga wani sabon salo to in Allah yarda kamar da aka sani kuma kamar yadda muke fada idan Allah ba mu iko magani kyauta ne mata masu juna biyu duk asibitin da suka je a kasan nan idan an rubuta musu 10,000 1,000 za su biya gwamnati ta cika musu 9,000 in kuma jariri ne yaro kwandalar su ba za a karba ba sannan bangaren kayan taki bangaren taki mun san taki shi ma ya zama wani abu na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un amma insha Allah za mu yi kokarin mu ga mun kyautata rayuwar manoma kayan abinci ya wadata to a bangare guda yarka Malika da hukumomin da ke kare haƙƙin dan adam an samu matsaloli wanda ya dade yana ciwo al'umma tuwa a ƙwarya idan Allah ya sa ka dare wannan kujera wani mataki za ka dauka alhamdulillah shi wannan matsalolin mun gama shi tuntuni wanda akwai ɗaya daga cikin su mutanen masu kare haƙƙin dan adam wanda suke India tare da ita domin ganewa ido yanda ake treating ɗinta kuma idan an gama ba ta medicated din insha Allah za ta yi karatunta a can har ta kammala sannan akwai shiri da muka yi wanda za a dinga kyautatawa ma iyayenta har sai ta dawo daga ƙasar India sai dai akwai wani abu guda ɗaya da yake bani mamaki da ku ƴan jarida ba ku fiye bayyana alkhairin mutum ba sai dai ku yi kokarin ku ga kun haskaka negative sides ɗin shi wanda kamata a ce ku dinga balancing ɗin labaranku kaga ba wanda ya san cewa an ɗauki nauyin karatun yarinyar nan har an kai ta India ba wanda ya sani sai yanzu da muke hira da kai kuma baka gani wannan baya da alaka da yadda manema labarai suka yi ta neman ka a waya ba su same ka ba a lokacin bana kasar kowa sheda ne wannan yarinyar daga ita sai mahaifiyarta suka san wannan abu amma da na dawo na shiga ciki na ce dole sai an yi justice kuma alhamdulillah iyayenta suka ce sun yafe muka ce a'a dole sai mu treating din yarinyar nan ta samu lafiya wani mataki za ka dauka dangane da faruwar irin waɗannan matsaloli da zarar ka samu damar darewa kujerar mulki gaskiya akwai wanda yanzu plan ɗinmu ma shine za mu ɗibi matasa wanda ba su da aikin yi za mu ɗauke su aikin tsaro aikin su shine kula da gudu akan tituna saboda road safety aikin ya musu yawa kuma road safety akwai lokacin da ka'ida in lokaci yayi za su tashi amma waɗannan da zamu dauka za su sa ido akan overload akan wrong parking speed da ake a titi da dai sauransu da haka a shirye muke zamu ɗibi ma'aikata kusan 3,000 da wani abu muna godiya to ni ma na gode na'am yaya hajiya me yasa mama wace mama hajiya hajiyar mu maman mu maman mu ga ta nan wallahi jikinta yayi tsanani ba ta da lafiya tana asibiti wani asibitin Thank you.
Subhanallah. What happened, Khadija? Me faru? Why are you crying? Stop crying. Stop crying. Make your power. When the patients in the cage do my fear touchy. My picky. Inna lillahi wa inna ilayhi raji. It okay. Just calm down. Calm down. Have a seat. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. She was my patient for almost a couple months. Kuma what had ever kinan da ne musu bayanin cewa aje a samu wani wanda zai bada koda sa. Maybe she will be jetted out to India. Kuma wannan bawon Allah da yake kula da ita, shi kuma ya ce tsohuwar matar yayansa ne. And then he has planned to marry her. To we explain everything to him. Har yanzu bai ce komai ba. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Yi hakuri. I'm very sorry. Just calm down, please. Stop crying. Jama'i muna godiya kwarai da gaske da wannan jihadi naka da kai. Kuma in Allah su ya yarda, yanzu nan ba da bata lokaci ba za mu kirawo yaran nan musu hukunci. A gaban kowa ma kowa ya ga abin da za a yi musu na hukunci. Wannan abu da kai yayi daidai. Wannan jihadin ba kankane bane kwarai da gaske Jarmai. Baban ayya. Jarmai. A gafarce ne da maganar dalan. To bismillah. Hukuncin da kake yana yi. Kusan shekaru da yawa kai kake rike da kasuwan nan. Haka yake. Kai ne jagora kuma duk wanda ka tsawatawa yana ji. Haka. Amma duk da haka baya hana sake aikatawa. Saboda sun san tsawatawa kawai za kai. Yanzu an kawo wani mataki da ya kamata a ci. Ka riƙa ba wa ma'aikata dama suna shigowa suna yin wani hukunci. Saboda yanzu ka duba ba daban Allah ya kawo ni ba. Allah kuma ya ƙaddara ba za a yi abin da za a yi da na sani ba. Da ta ne sun kashe wannan mutanen su biyu. Saboda taya suka ɗora musu sun zazzaga musu fetur. Ye? Ta na ka gada sun ƙona su tabbas abin su ya iya janyowa ya yi fadda faɗan ƙabilanci. Wanda idan hakan ta faru dukkanin gurin. Ba wanda zai zauna, kai ma ba za ka zauna ba. Kuma ana ci gaba da hukunci misali, a ce kai kake ci gaba da yin hukunci. Yanzu kamar ni yaro ne misali, ka lare jakada. Da wani abin zai faru a tsakaninmu, duk wanda ya tsige, dole sai an haifi ɗa babu ido. Saboda haka ni a shawarce ina gani ya kamata ka ba wa hukuma dama ta riƙa zuwa ta hukunta duk wanda ya ba daidai ba. Musamman yadda aka riƙa samun yara a nan kowa ɗaiɗai ku ne ba su da psychopathic behavior wanda za su iya kashe mutum ba tare da sun ji komai ba. To dole ya kamata yanzu a riƙa ba wa ma'aikata dama su ma su shigo ko da waɗannan abubuwan za su yi sauƙi. Saboda yanzu idan ba a tsaya ba yadda suka yi wannan ai zan iya tafiya tunda kai ka sani na zo nema sallama tafiya ce ta kama ni. Ina fita na ga wannan abu zan iya tafiya za su kuma koma ko su bi ta gidanta da daddare. Amma idan aka saka hukuma aka yi musu hukunci yadda ya daidai aka yi musu hukuncin da ya dace babu wanda zai kuma tunkarar su da wani irin haka. Tunda duk mu musulmai ne mun kuma san hukuncin wani ya kashe wani ko da ba musulmi ba ne ba. To shi ne so ina bayar da haƙuri idan abin da na faɗa akwai abin da bai daidai ba to a gafarce ni. Jarmai Allah ya albarka da wannan shawara da ka bayar. Kuma kai yaro ne amma kuma ka zama babba saboda ƙwaƙwalwarka mai kyau ce. Wannan abin da ka gaya mana da shi za mu yi amfani. In Allah ya so ya yarda ba za mu taɓa sakewa mu bar dukkan irin wannan abubuwan da suke faruwa ba tare da mun sanar da hukuma ba. Mu ma zamanta muke yi. Babu wanda ya fi ƙarfin hukuma. Idan muka yi iyayenmu, kaga daga yanzu mu ma sai mu riƙa tura ga ainihin hukuma ta gaba da mu. Allah ya saka ma da alheri. Allah ya ma albarka Jarmai. Allah ya ma albarka Jarmai. Da kuma mai Allah ya ba ta lafiya. Allah ya ba ta lafiya. To ai tun wuri abin da ake gaya maka kenan. Tun wuri yaran nan suka yi abu a bai hukuma. Inda ana ladabtar da su kamar yadda ya faɗa ɗin nan. Yaro ya bi mu har gida
ya same mu ya ringa lausun mu ya damalmala mu ba rashin duk bai hukumar abun bane ba a hankali na lamu kenan to ka ji dai abin da yake fada abun a hankali mana tunda yanzu an gano bakin zaran nan hukuma duk gabaki dai mu ma idan abun ya gagare mu gabaki dai tattara zan mu ma mu je mu dunguma shi ga hukuma wai fi karfin hukuma ne babu ha haba. Sir, thank you for saving our life. Thank you very much. Thank you. We are so grateful. Ba ko mai. Ku yi hakuri. Eh Allah ya saka. Allah ya saka da gani. Allah ya saka da gani. Ka a. To. Mashin atal. A bawa shugaba. Muna yi Allah godiya. Da yake ba mu dama mu shiga daji gun neman muku ingantattun magunguna waɗanda za su warkar da dukkan lalurar da ke damun dan adam daga cibiyar mu ta Al-Yusra Islamic Medicine kamar cutar HIV da al'umma da dama suka dauka cewa babu maganinta tabbas babu wata cuta da Allah subhanahu wata'ala ya saukar face ya saukar kuma da maganinta kuma ya sanar da shi ga wanda ya so to alhamdulillah mun karbi lambobin yabo a gurin al'umma da dama da muka ba su maganin cutar HIV kuma suka warke da izinin Allah muna zurfafa bincike sannan muna kokari wajen shiga dajijjika daban-daban domin binciko muku ingantattun magunguna itatuwa hadi da tsirai kan koyarwa ta addinin musulunci ina masu fama da matsala ta istimna'i ma'ana masturbation wasa da al'aura domin biya kai bukata domin sheke ka kankancewar gaba saurin inzali zafin tafin kafa da kasala da kuma yawan bugun zuciya da tsinkiyar maniyyi ya hana mutum haihuwa yana kawo yawan mantuwa sa'annan in yayi yawa yakan taba kwakwalwa ta dan adam wannan kadan kenan daga illolin da istimna'i yake haifarwa to cibiyar al-yusra ta tana da muku sahihin magani akan sa wanda idan mutum yana so ya daina bai daina ba idan muka dora shi akan sa zai daina yin sa da izinin Allah ina masu fama da hepatitis A ko B ko C ko kuma ciwon koda duk wata cutar da ke damun dan adam tun daga tsakarka har izuwa tafin sawu muna da kwararrun ma'aikata masu gwaji da bincike wanda suke gwada mutum kamun su dora shi kan irin maganin da ya dace da irin jinyar da ke damun sa muna hulɗa da al'umma daidai karfin su ba ma tsawalawa duk wanda yazo neman taimakon magani a cibiyar al-yusra da izinin Allah muna yi mutanen garin Samunaka Albishir ranar 21 ga watan Member zan zo cikin garin Samunaka ni da kaina domin gudanar da aikin magani a cikin stadium da ke cikin garin Samunaka har na tsawon sati guda ranar 7 ga watan December zan kasance cikin garin Maiduguri ni da kaina domin gudanar da aikin magani a ofishin mu da ke bakin makabartar Gwange Marhaba Plaza na tsawon sati guda da izinin Allah ranar 21 ga watan December zan gudanar da aikin magani har na tsawon sati daya a cikin garin Kano a ofishin mu da ke kan titin Zuru daidai ga dangi SKY Plaza Bene Hawan farko shago mai lamba 53 haka kuma cikin kasar Niger muna maradi za a same mu a Agadez za kuma a same mu a cikin garin Yamai mutanen Libya za ku iya kiran wannan lambar domin tuntubar ofishin mu inda yake a cikin kasar ku da izinin Allah duk lambar da kuka ga an rubuta suna a kasanta lambar garin ne insha Allah za ku iya kira ku tuntubi inda ofishin mu yake sa'annan muna tura sakonnin magungunan mu a duk inda mutum yake a fadin duniya ya isa hannunsa cikin aminci da izinin Allah muna yi wa Allah tabaraka wa ta'ala godiya sarki mai koma mai kowa domin da ikon sa ne yake ba mu ikon yadda muke binciko ingantattun magunguna waɗanda suke taimakawa al'umma akan abin da ya shafi cututtukan ku da matsalolin ku da kuma damuwoyin ku mai yadda al'umma suka sani ni Dr. Haidar Abu Anwar wadda ake yi wa lakabi da Malam Dan Ghana ina yi wa kowa fatan alkhairi hakika wannan cibiya ta sake yin wani yunkuri don binciko wasu ingantattun magunguna domin taimakawa al'ummar da suke fama da ire-iren waɗannan damuwoyin da kuma sauran wasu matsaloli ma waɗanda suke addabar al'umma ta kuma wato hada kick din magani da muke kira gonorrhea flusher kuma muna bada shi a matsayin maganin da yake magance matsaloli kamar haka yana maganin abin da ya shafi matsalar ciwon sanyi kowanne iri yana magance abin da ya shafi matsalar kankancewar gaba yana maganin abin da ya shafi rashin haihuwa ga yaya maza wato low sperm count yana magance abin da ya shafi wato matsalar istimna'i wa ana masturbation duk wata matsala da masturbation yake haddasawa wannan magani yana magance ta sannan yana karawa wato ɗan namiji kuzari bangaren
iyali to ƴan uwana mata mu ma mallan dan gana bai bar mu a baya ba domin ya kawo mana namu cake din wanda yake magance matsaloli kamar haka matsalar infection da matsalar da ta shafi rashin haihuwa da matsalar fibroid wato ƙarin mahaifa da yake hana mata haihuwa da sauran wasu matsaloli wanda suka shafi mata kadai dan haka duk wacce take fama da matsala to ga mallan dan gana mai taimakon al'umar da suke fama da lalura kowace iri ba anan wannan cibiya ta tsaya ba sannan ta sake hada wani magani wato wanda yake warkar da duk matsalolin da suke kawo mace jinkirin aure yayin da za ta kai munzalin aure amma a samu matsaloli game da wannan aure bayan haka da kuma magungunan da aka samu da su maganin matsalar ciwon koda maganin matsalar ciwon hanta maganin matsalar aljannai da matsalar sihiri da kuma matsalar maita da kuma sauran matsaloli da suke addabar al'umma waɗanda ake iya gani da kuma waɗanda ba a iya gani domin akwai matsalolin da ake ganin su wasu kuma ba a ganin su da ma matsalar da za a je a yi ta aune-aune ba a kuma ga komai ba wannan cibiya tana da taimako da magani ingantacce akan waɗannan matsaloli babban ofishin mu na Najeriya yana jihar Kano a nan titin Sabuwar Gandu titin da yake tafiya dan Maliki nan saman Benin Emere Chemist sai jihar Kaduna a nan tudun Wadakwanan Lami Annur Plaza saman benan Annur Plaza shago mai lamba 10 ko kuma jihar Katsina inda muke a sabon titin Kwado daidai kwanar yan goro sai kuma garin Zaria wannan cibiya muna da ofishi a nan kofar doka daidai yan awaki hanyar Jos sai kuma kasar Ghana inda muke a cikin garin Accra unguwar Shukura Takziran daidai gidan Malam Aminu sai kuma garin Bako da ke kasar Ghana unguwar Zango gidan Fraito daidai masallacin Juma'a albucir ga al'ummar da ke Kwadde buwar wato garin Abidjan wanda suke ganin kamar mun musu nisa to ta hanyar neman mu ta ofisoshin mu na Accra insha Allahu rabbi za ku samu ingantaccen sakon mu tare da kuma al'ummar da ke fadin duniya gabaki daya ba mai muku nisa ba sannan muna iya aika sakon magungunan mu a duk inda kuke a fadin duniya gaba daya sannan mallan dan Ghana yana godiya da sakonnin da ake turo mai da fatan alkhairi da kuma sakonnin godiya akan taimakon da ya bayar muna wa kowa fatan alkhairi lokaci mai wuyar gane tabbaci lokaci mai jigatar da tsokaci lokaci mai kurewa makaryaci lokaci mai horar da matsoraci da lokaci ake karantar da jahili lokaci da shi ake auna hankali lokaci koyar da tawakkali lokaci mai ishawawa a dandali mai jiran wane da yana da dukiya mai jiran wane da yana da lafiya lalle fannin wajen nan wajen anan aka ce suna cacin nan talutu amma kuma kaga duk inda ya kamata a duba ni ban ga alamun sa a wajen nan ba anya anan wajen din ke zama kuwa lokaci ni wallahi babban abin da yake daga mun hankali shine an ce gobe litinin za a kai su yaya kotu yanzu kuma an ce in an kai su can kotu kullun abin da za a yi an da ke su kullun abin da za a abincin ka kai ka san gidan prison kuwa gidan prison da kake gani abincin da za abincin da suke ci in aka ce dabba ma ake bawa wallahi ka ji tausayin ta wallahi wa inna wallahi kai ku daga nisa ne muka ganshi wallahi wallahi ido na irin sa sai mun kashi sai mun kai shi ya ja mutane tashi mun kai bayan a shekarun da yayi na sanata me ya tsina na mana ballantana kuma a tsayar mana da shi takarar gwamna ba na san mai gari tunda shi bai san ma mutuncin wani mutum ba matansa ma bai iya rike su ba ballantana wai har a ce mana wai an tsaye da shi takarar gwamna to alhamdulillah muna godiya ga Allah
da Allah ya zaba mana wani sanata mai gari a matsayin dan takarar gwamna a wannan jam'iyyar tamu na DDD. Muna godewa Allah ranar faduwar jam'iyyar DDD ta zo, domin kuwa wanda aka tsayar a matsayin dan takarar gwamna sanata mai gari kowa ya san bai cancanta ba. To kadan kenan daga cikin ra'ayin jama'a da kuka saurara dangane da takarar sanata mai gari a jam'iyyar DDD. Yanzu kuma za mu tsinduma cikin shirin kai tsaye. Bayan a shekarun da yayi yana sanata mai tsina na mana, ballantana kuma yanzu a ce agents su zabe shi bayan sun san bai cancanta ba, su karbi kuɗi, gaskiya ba za mu lamunci wannan abin ba. Muna kira ga shugabannin jam'iyyar mu, gaskiya su gaggawan kawo mana wani mafutan. Su kwanta rigiza a saki sabon daure. A matsayin mu na dattije a wannan jam'iyya ta DDD, ba mu yarda a tsayar mana da wani sanata mai gari ba. Ba ma san mai gari tunda shi bai san ma mutuncin wani mutum ba. Matansa ma kasa rike su. Matansa ma bai iya rike su ba. Ballantana wai har a ce mana wai an tsaye da shi takarar gwamna. Dan haka mu ba mu yarda ba, kawai ba mu yarda ba. In kuma ba haka ba fa to zahiri an san sauran. To alhamdulillahi muna godiya ga Allah da Allah ya zaba mana wani sanata mai gari a matsayin dan takarar gwamna a wannan jam'iyyar tamu na DDD. Alama ya nuna cewa wannan jam'iyyar tamu tunda mai gari ya tsaya, yadda alama za mu ci zabe a wannan tunar da muke ciki. Alhamdulillahi muna godewa Allah ranar faduwar jam'iyyar DDD ta zo, domin kuwa wanda aka tsayar a matsayin dan takarar gwamna sanata mai gari kowa ya san bai cancanta ba. Mutum ne shi wanda bai san darajar iyalinsa ba, bai san darajar mutane ba, bai san darajar sarakuna ba, ilimin bokon nan da na arabiyan nan ma bai yi su ba cikakku. Duk na goge mu ba za mu yarda da wannan dan takarar da kowa kakaba mana ba. Shawara ta gare ku shugabannin jam'iyya, duk yadda za a yi a samu a yi a canza wannan dan takara. To da fagen namu na siyasa, yanzu kuma za mu tsunduma fagen wasanni, inda kungiyar kwallon kafa ta Super Eagles ta lallasa kungiyar kwallon kafa ta Kamaru da ci bi da nema. Me sanya bawa cikin jidali, wasu mu sai kaga su yi tarama. Lokaci da ka canza rayuwa ya canza ka, ka zamo mai zubar hawaye. Lokaci ga cikin yau gobe ta aikuwa na ce to ta tawo gida ta zo da ai da za a yi ba zai ba, kuma ni zai kashi kara. Malaya aka yi ka kara ta haka sosai haka. Wallahi likita ni ba sani ba, har ka ce canta mata ni dai an ce in suriza kuma na suyu na kawo. Kafin ka zo tuni tuncan Allah ya hukunta. Ban dauka ba ban aje ba, ban bayar da ajiya ba. Hello sir. Hello sir, waka ne ya aiki? Lafiya ƙalau sir. Sha wallahi wata alfarma nake nema. Mahaifiya ta ce tana CID. Mahaifina ne ya janyo wata rigima sai suka kama ta, kuma shi an neme shi an rasa. Yau ya kamata a ce na dawo. To kafin dawo sai na tarar da wata rigima. Rigima kuma za ta iya janyo faɗan ƙabilanci. Wannan dalilin ne ya sa na tsaya zan yi settling ɗin issues ɗin in Allah ya yarda. To shi ya sa nake so ka saka baki a cika mahaifiyata, ni idan na dawo ko ina ya shiga ni zan kawo shi da kaina. Lura da lokaci, lura da lokaci. Okay, to zan yi haka insha Allah, amma a dai taimaka don Allah a fito da ita. Na gode. Lokaci, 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 lokaci.
na lallahi mai alheri tun Khadija. Je waje. Yaya Maryam din ma mun samu ta farfado yanzu na gama bata ti Salamu yaya Salamu lafiya ka shiga ciki ka je ka duba cikin hajiya wace hajiyar hajiyar mu cikin yayi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un idan ka samu dama tana kai lokaci dan shi ba ko yake ka duba ba shi da tabbaci saman da suwa cikin sa'a sai an sa lokaci na an yaya na san ki kai har musu gurin yaran nan da dokin statement din su na san shiga da ƙara akan mutum kuma ka rubuta case din attempt to rape and the kidnapping. Na kare yara mutum. Kinji ko? Ta. Insha Allah. Ta. Ta hada da awalin. A ayaye dan Allah. Wani awalin? Awalin naka. Yaya. Idan kin yi kokarin cire shi anan. Kuma ba za ta cire shi ba dan dole sai ta sa shi saboda da motar su aka yi amfani aka aikata abu don haka kama yi kokarin ma kar ma kai kokarin cire shi wallahi ka saka shi a ciki in so gaskiya za ta fitar da shi yana da ita dan Allah Hello Easter. Hello dan duniya. Ka ji labarin mutum yan ta zo gida na. Shi yasa ka kira ni ko? Ya ga yanin wayo saboda na kira ki shine zaki fara raina min wayo. Haka ne mana yoshe rabon da ka kira ni ko ka zo gida na. Wait Easter. Wai da gaske kike blessing na gidanki? Kana so ka ga ya mun baka sani ba kenan. She is my house. Kwana biyu kenan. I'm very surprised. Amma ga nan zuwa gidan naki. Kaka zo mun gida bo. Just wait for me. Ga nan zuwa gidan naki. Wale wale. Ina jinka. Mu dinga horar da gabanmu akan ayyuka na alkhairi. Da yawa al'umma zukatanmu sun yi tsatsa. Mu ji tsoron Allah.
mu kiyaye ubangiji ga siyasa ta tunkaro mu muna horar da mutane bisa ga umarnin ubangiji cewa duk mutumin da zaka zaba ya zama kana da hujja da zaka zabe shi a gaban Allah subhanahu wataala kana da hujjar da zaka kare kanka kun dauko mana dan takara wanda bai cancanta ba ko iyali ba shi da shi ballantana magana ne cewar mayaya adalcin sa yake tun daga gida yanzu mutumin da ya kai shekaru kamar wannan a ce ba shi da iyali ta yaya zaka dauke shi nagartaccen mutum wani limami ne wannan limamin masallacin yanya shi ne yana fara huduba sai na kunna rukodin na san da mu yake Excellency Alhaji mai wada mai ke faruwa ne a gari Wato ranka dade a social media ne wasu mutane ranka dade suna ta posting irin abubuwan da bai kamata ba suna ta magana akan wai baka da aure kuma kana cin zarafin mata da dai surutai barkatai kuma Excellency ne abin da yafi bani mamaki shine har wasu daga cikin limamai suna huduba akan cewa baka da aure ta ya za a yi ka jagorancin al'umma na saurara limamin masallacin ya shine ne wannan abu ne ya taba ni sosai ranka dani to saurara ka ji ina son ka sa in media din mu maza su motsa okay sannan ina son ka shiga ka nemo wacce tafi dacewa da mu a dora auren kawai a wuce gurin Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh sunana shine Alhaji Salisu magaji dan magaji idan mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu zaka ga kana mu'amala da iyalinka baka daukan wani lokaci ne so ko ka dinga ganin gaban ka yana kankancewa yana komawa kamar na yaro karami ko ka dinga ganin farurwa yana fita a gaban ka ko ka dinga jin kaikayi bayan kayi wanka baya da haka ina kira ga mutanen da sperm din su ya sinki yero ruwa ko suka je suka yi test aka ce kwayoyin halittar su sun mutu baya da haka ina kara kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya zaka ga kana tafiya takalmin ka yana cirewa ba tare da ka sani ba wanka ko fitsari sai dai kai a zaune in zaka tashi sai ka dafa wani abu ko mutanen da suka samu matsala na barin jiki jikinsu baya aiki kwata kwata ina kara kira ga mutanen da suke fama da matsalar ciwon hanta ciwon asma hawan jini da sikila baya da haka ina kara kira ga iyayen mu mata waɗanda suke fama da matsalar sanyi za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a cikinki kamar dutse ko ki dinga jin wani abu na miki yawo a jikinki kamar dana ko ki dinga ganin farurwa yana fita a gabanki ko ki dinga jin zafi wajen mu'amalar aure ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu karuwa ba ko idan an samu karuwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki baya da haka ina kara kira ga iyayen mu mata waɗanda kirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi fatar su tana yin yaushi baya da haka ina kara kira ga mutane waɗanda suke fama da matsala na istimnai ma'ana wasa da gaba ko mutanen da suke fama da matsalar ciwon kai ko mutanen da ba sa iya bacci kwata kwata ko mutanen da suke fama da matsala na HIV ma'ana cuta mai kare garkuwar jikin ɗan adam masu fama da matsalar sihiri ko sanmu ko iska ko yanda kasuwancin su ya tabarbare wannan cibiya ta mu ta yi bincike ta zaƙulo babban malami wanda ya ƙware akan ɓangare na sihiri bayan haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na shaye-shaye dattin sigari ya danƙare musu a ƙirji shi ma akwai magani da muke bayarwa ko matan da suke neman aure auren bai samu ba bayan haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar warin baki za su dinga jin bakinsu yana yin wari ko mutanen da suke fama da matsalar ciwon ido ko ciwon kunne kar ka ce ka je nan baka samu biyan bukata ba a jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction kusa da makabartar Christian a jihar Jigawa za ku same mu a Hadeja kan titin zuwa Guru kusa da Secretariat a jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka cikin Saminaka City Plaza kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki a jihar Lagos za ku same mu a Aja General Bell a jihar Sokoto za ku same mu a Angorobu dab da gidan Sheikh Abubakar Jibril mutanen jihar Adamawa za ku same mu a Arbado Square mutanen jihar Gombe za ku same mu a Kwanan Alheri ina yi wa mutanen
Lydia Albashir na cewa mun bude wannan babban cibiya ta mu a Travelist a birnin tarayya Abuja. Za ku same mu a Hausa YouTube daidai OT Cafe, sannan muna aika sakonnin mu a ko'ina a faɗin duniya. Lokaci wanda wasa da lokaci, lokaci ne, lokaci ne. Esther, ina Blessing ne? Tana ciki. Daman tana zama a ɗaki ne? Eh to, bata saba zama ba, amma ban san me yasa ta zauna ba, amma ina tunanin za ta fito. Okay. Hello, waye ne? Blessing ce. Blessing? Blessing, where are you? Kina ina, ki dawo gida. What happened? Kin tafi kina son a kashe mama ko? Naomi, can you please tell me what happened? Wanda kike bi ne suke son su kashe mama. Taya fa, taya suka sa ma mama fa a kasuwa. Kawai saboda ta dauko makalara dan sanda, shine suka sa mata taya. What? Ina zuwa, ina zuwa. Kalare, please speak, speak! Kalare, me mama ta taimaka. What is she, don't you? Hello, after her life. I'm gonna try, where is her mama ta? I love my mother. If anything happened to my mother, wallahi bazan barka ba. Bazan barka ba Kalare. Make it for me. Calm down. Stop crying, please. Calm down. Talk to me. Calm down. Stop crying. Stop crying. Can you imagine? Kalare. Kalare sent talk to her and give my mother. Stop crying. Stop crying. Cool down. Cool down. I think I'm crazy. Stop crying. Yanzu kira ki tashi ki je ki wanke fuskanki, kin dawo za mu yi magana. Please. Lokaci ne, komai yakan zo a lokaci ne, bar damuwa nan lokaci. Kasar rabbina zayar baka, be baka baba wanda zayar baka. Kai da yi amfani da lokacin ka, baka samu bayan gobe za ka samu. Lokaci, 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 komai. Ai lokaci ne, lokaci. Esther. Now. What happened na ji Blessing na kuka? Matsalan da ka sani dai, ita da kanare. Ta gudo nan ne don ta samu ta huta, amma ina hutu a nan wajen. Ya takura mata, ya ana ta sakai. Hatta ya fa suka sama mamanta suna so su kona ta. Wannan abin ya yi yawa Esther. Ya kamata a kawo ƙarshen shi. Ina so kake gaya mata. Ni na san matakin da zan ɗauka.
Hello ma. Yeah, hello Elsa. Blessing ta zo wajenki ne? Ah, bata zo wajena ba. Okay. Maybe ta je kauye ne. Babu komai. Ta yi fushi ne ta bar gida amma na san da zan same ta. Babu abin da zamu iya masa. Dole sai ya fada koma hukumar ƴan sanda. Ta haka ne kawai zai gane bambancin inda yake rayuwa da hannun hukuma. Amma sai mun bi a hankula dan yana da mutuƙar hadari da kashi hayya gansa. Okay, to ba matsala. Hello? Kanare me hada ka da Blessing take ta kuka tun dazun. Da wani ke magana? Suna na Esther, ni kawan Blessing ce. Yauwa, tudala tana ina ne? Na fito na batta gida, zan je kanti siyan abu. A wucin gwa kenan? Ina nan a GRA ne. To dan Allah ko yake kwatanta min gidan da take? A'a, ta fada mun ta ce mun ba ta son kowa ya san da take. A'a. Ni na san zafin Blessing. In dai ba gani na ta ido da ido ba. Ba za ta huce ba amma da zaki ba ni dama ganin ta. Ki kwatanta mun inda take. Ni na san inda zan yi in yi kulin din ta in har za mu haɗu da ita. Amma fa dan Allah kaka ce ni na gaya maka. Nagode ba damuwa. In na zo bayan primary din zan kira ki. Hello Wale. Gashi na yana zuwa yana kan hanya. Okay to shikenan ba damu. Okay. Hello. Dan Allah in zaka zo kaka ga ya mata kace ni ne na ga ya maka kawai ka shigo kawai kaji okay ga ransa Hello? Lani di primary din. Kudi o cikin katangar. Ga kwana ta shiga ta hannun ku na aku. Ko kuka zo sai ka kira ni. Das. Kwana hagu. Okay, to ba matsala, ba matsala. Dan kira ki na garsu. Thank you.
yayi. Jangit. Eh, gana jangit me bishi a kofar gida ko? Bana ga mata ba insha Allah ka kira mu. Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad. Yau ma kamar kullum muna tare da shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, wato Ibrahim Suleiman. Dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Da ka ja ambaci wannan cibiya, shahararren maganin nan na masturbation cleanser shine zai fara zuwa maka are. Wannan magani har yanzu na ci gaba da kare kanmun sa na nasara a fadin duniya, domin magani ne da har yanzu ba a samu irin shi ba kaf arewacin Najeriya. Wannan magani yana warkar da dukkanin wasu cututtuka da dan adam ya samu sakamakon aikata wannan mummunan aiki. Ko ya haddasa maka matsala na kankancewar gaba, ko kuma matsala na low sperm count, ko low sperm motile rate, ko kuma matsala ta total infertility, ko kuma ya dauke maka sha'awa. Saboda haka idan kana fama da wata matsala ko larura, kai tsaye kana iya tuntubar wannan cibiya domin samun ingantaccen maganin masturbation cleanser. Wannan cibiya na amfani da wannan dama domin ƙara sanar da al'ummar duniya. Mun sake bude sabon ofisoshi a birnin Abidjan na kasar Ivory Coast, da kuma birnin Konne na jamhuriyar Niger, da kuma birnin Douala na kasar Kamaru, da kuma birnin Mina na jahar Niger. Yan uwanmu mazauna Libya, za ku iya samun magungunan mu a hannun wakilan mu dake birnin Misrata, da kuma Tripoli, da kuma birnin Sabaha. Wannan cibiya tana magance larura irin ta hawan jini, ciwon koda ko ciwon hanta, ko larura ta iska shafar aljanu. Wannan cibiya na magancewa da yardar Allah subhanahu wataala. Muna da shi office a birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola, Daura, Jalingo, Funtua. Muna da office shi a birnin Niamey, Maradi, Difa, Agadez, Arlit, da kuma birnin Konne. Muna da office a kasar Ghana, wato Accra, Kumasi, sai kuma ofishin mu dake birnin Injamaina. Jama'ar da suke Injamaina yanzu haka za ku iya samun magungunan mu a birnin Injamaina. Dukkanin wanda ke buƙatar magani kana iya duba lambobin da muka saka, zaka ga sunan garin da kake, domin kira kai tambaya ko kuma neman aika maka magani. A cikin awa 48 za a sada ka da maganin ka a ko ina kake, da dan Allah subhanahu wataala.